wallahi baby na tara su wallahi. To barka da ya gida. Ya hanya. Alhamdulillah wallahi. Ya haƙuri. Subhanallah. Ya gidan kuma. Subhanallah. Sha'i. Lafiya na sana hamma. Wallahi baby da kike gina. Lami. Na kin shekaran jiya. Na cin abinci cikin ciki na. Wallahi wata abinci. Ba ne sai ka ce wani jini. Aha. Kin shekaran jiya baka ci abinci ba yanzu. To ƙarya zan miki? Na ce ƙarya zan miki? Tafiya zan yi gaskiya. Yanzu ne ka samu. Ha? Yanzu ne samu. Kamar ya me za ki samu? Amma da ka san ne. Tun ɗazu nake nan gurin. Allah ina so ki kawo man abinci. Har da cokali na zo. Ki kawo man abinci kin ki kawo man abinci. Ba ka cin ina ne ni zan ɗaukar kuɗi na in baki. Yanzu baby yanzu ba Ban ji shiri in baka manja. Ha kawai da cokali na zo kawai ki zo da to kuɗi na in yanzu baki. ya yi tsakani da Allah ka dinga tafiya da tokali ina wale kun ka ce ɗebo maka ruwa ka sha. Kamar yawa. Ko so kike in mutu kenan. Ko kike ba kya so na kenan dama. Na ci dama ba kya so na dama. Dama kike in mutu dama. Hakki na mun da kike mutu. Har ka kone mi da wani. Wannan cokalin da na huta suwa da ke ba sai kin kawo mun cokali ba. Haka ake yi? Ka gai da gida. Ba zan ba da ko biyar ba. Ha kawai baki ban abinci ba kawai in zo zan ce kawo hamma ɗaya nake ki zo. Janet. Na? Ka gai da gida. Hakki na mun da wayo. To Allah zai nuna ma. Ban da rana. Ta cokalin nan ma na ba mu. Bari na jin yadda ka yi.